ƙaramin ɗan iska mai kuri sai ka ɓuya sannan za ka je kai kuri. Ɗan zina ne kaɗai uwarsa za ta yi mai ciki, za a yi cikinsa a haife shi ta raine shi kuma ya dawo daga baya ya dinga zaginta. Domin kuwa duk mutanen da Bana yake faɗa da su to mutane ne waɗanda suka shafi masana'antar Kannywood, sannan yana yin faɗan ne bisa rashin gaskiya. Akwai maganganun da Bana ya zo ya yi a kan jarumi Tijjani Asase. Bana, abin da nake so in faɗa ma shi ne, kai da kanka ka shiga comment section ɗinka ka duba, za ka gani bidiyon da ka wallafa waɗanda suke wajen maganganun da suke yi a kai. Bayan ɗan banzan dukan da ka sha ƙyar aka kwace ka, wato shine za ka zagayo ta gefe kana so kai wata magana ta daban. Allah ya sa akwai mutane a wajen kuma sun san gaskiyar abin da ya faru. Wallahi kai karamin alhaki ne, baka kai ba, kayi kaɗan. Da ka sani a lokacin da abin ya faru, a lokacin kai bidiyo, da sai kun ga yadda ya kace-kace da jini a jikinsa. To kai karamin yanyan ne. Duk inda kake faɗa cewa za a taka, to za a taka a Maiduguri. Za a taka fiye da nan ma. Sannan kana wani magana, idan ka cika kai ɗan halak ne, faɗa za ka ce ina waje kaza, shine abin da za ka faɗa, ka ce ni ina waje kaza, gani ina daidai waje kaza. Haka za ka gani tsinanne ka sha duka ka je kana kuri. Ai a inda ka sha dukan a nan ya kamata kai kurin. Na fahimci cewa kai kwata-kwata baka san daraja da mutuncin iyayenka ba ma, to kaga kuwa ta yaya za ka iya daraja na wasu? So don haka ka zo bus stop, wannan shine lokacin da za a taka ma birki, ka taɓo wanda baya taɓuwa.